Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci. So za ku ji da hayaniya, so ina bakin hanya. So still ga wani airdrop din wadda za su baka 40% na BNB da kuma wato 60% na coin da kake claiming. So wannan coin din shine mai suna Baby Kishu. So wannan coin mai suna Baby Kishu muna sa shi a YouTube. Za ka je YouTube, a description na bidiyon nan za ka samu duk wani information da kake bukata a kansa, ka kama daga kan contract address, link na wannan airdrop din, so duka za ka iya samu a wannan guri. So abu na gaba zamu yi shine za ka buɗe Trustwallet kamar yadda kuka gana yana buɗe. Bayan ka buɗe Trustwallet naka za ka zo wato nan gurin, gashi nan za ka hau kai. Bayan ka hau kai zai buƙaci da kai pasting contract address na token din nan a nan. So bayan ka yi, za ka yi adding token ɗin custom, gashi nan add custom token, paste za ka canja network ya koma smart chain, kana za ka yi pasting wato contract address na wannan token a nan. So kamar yadda kuka gani, wato za ka zo ka yi pasting. Bayan ka yi pasting zai kamo maka wato information na wato token ɗin nan. So bayan nan za ka zo ka ce done. Idan ka ce done kamar yadda kuke gani gashi nan already na riga da na yi adin wannan token ɗin. So abu na gaba da za mu yi shine za mu hau kan dApp browser wato number 2. So idan mun hau kan dApp browser wato number 2 za mu yi pasting ɗin URL na wannan airdrop ɗin a cikin nan. So idan mun yi pasting sai mu danna searching da yake jikin keyboard namu. So bayan mun danna search keyboard namu za mu jira sa da ya buɗe kamar yadda kuke gani. Bayan ya buɗe za mu yi connecting wato wallet namu da smart chain ba da Ethereum ba. Kamar yadda kuke gani bayan mun yi haka zai ƙara nuna mana connecting, sai mu ƙara hitting connecting. So sai mu yi ƙasa mu danna kamar yadda na gaya muku gashi nan okay. In ka yi inviting 40% ne na BNB da kuma 70% na wannan token mai suna Baby Kishu. So kada ku bari a baku labari ko kuma ya wuce ku, sai ka zo ga nan claim airdrop. Kun gansa gashi nan a nan gurin, sai kai clicking a kai. Bayan da ka yi clicking a kansa zai nuna maka wato charges zai ɗauka wato gashi nan. So sai ka ce approve. Idan ka yi approve shi kenan yanzu already token naka ya riga da ya je wato wallet naka. So abu na gaba da za ka yi kuma shine za ka yi generating link naka, wato link naka da kake so mutane wato su bi domin ka samu wannan 40% da 70%. Sai kai clicking akan generate din nan. So in ka yi generate din nan, so already kun ga gashi nan sun ba ku, amma kuma dai ba za mu yi amfani da wannan link abun ɗin ba, za mu goge. Kuma za mu je mu ɗauko wato namu ID ɗin. Za mu yi refresh domin muga coin namu. To ma da dawo daga baya maybe network ne, za mu shiga receipt sai mu yi copy, za mu yi back sai mu je wato mu yi pasting wato wannan link namu a nan. Yawwa sai mu yi generate. So kun ga already ya riga da ya ba mu namu referral link ɗin. So already kuma ya riga da ya copy a keyboard namu. So bari mu koma mu gani ko da token namu ya yi distributing wa wallet namu. So bari mu je. Sai mu ƙara refresh. So a ɗan kwana biyu na ɗan samun sabon problem na idan kai claiming abu baya zuwa da wuri. So amma in kai keeping refresh, yauwa so gashi nan bayan mun yi refresh za ku ga gashi nan already ya fito. So na gode.